danbilalu ya garin ne ya zo ga shi a gari wallahi ga maka kwana biyu nan ne bari dai kwana biyu ba na ganin ka ina ka shiga ne Allah sarki kwana biyu nan ga maka yau ina London gobe ina Germany muna tare da Aminu Rama Sadau Sadiq Sani Sadiq duk muna tare da su da su Maryam Yaya Allah mutumina in ga maka kai dai bari da zuma Sadiq Sani Sadiq ya kira ni in ga maka na tura masa da katin 500 zai yi so kace kai ka kai shege yanzu to kai bawan Allah ai ba haka ake rike wayan ba ka biya ta gaba a baya ai ta da kuke na yan Najeriya ko kai ne a lokacin haka muke amfani da waya kana wannan to ka san mu muna tsaye zuwa lalle mu sayar da abubuwa har ka saki ba mutumina kace ka canza waya ma kenan wallahi iPhone to iPhone kai mutumina amma kana buro ba alima dan ba in shafa mana amma wannan ba wayar da aka ce ka sa ta gidan Alhaji Danladi mai awaki bane dama na fahimci kai munafiki ne da ka san fa muna da labari fa an ce fa sata kai aka kai ka gidan prison ka zo ka ce mun ka kai Germany ka kai ina ne wata biya ce kai dai ba za ka daina ƙarya ba a dai wannan ka ji tsoron Allah fa to me kamar da ni dole in faɗa ma gaskiya mutumina ko ina labari ya to satan ba sana'a bace in fitsari banza ce kaza ma ta yi mana banza sunan wani bad sentimental zaki ba za dai mu daina gaya ma gaskiya ai wallahi tallahi mu duwawu ne dole a zauna da mu kuma mu foundation ne farkon gini ne a haka mutumin banza mutum mun ji ka ci gaba ba dai ka dai kai barawo ba sata ka zaɓi mu kanka a rayuwa mu za mu sa a kama ka mu mun san ka mun san waye kai goga mai bakin ciki ya ƙara bace